Fintiri gwamna sakin aiki, mazan aiki, mazan Adamawa. Allah ya dafa ma. Yusuf Isa serial 1 60 12 53 Mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Allah sarki tabaraka gwani jalla, rabbi sarkin yini dare da rana Allah, don manzonka wanda ka aiko ya zo shi da sallah. Rabani in yabi Fintiri gwanin aiki, mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Kun zaki ya ɗaran maza kanya, shine gwamnan da ya yi aiki mun shaida, mai kwalta alakare da mafiyas laila walji, mai fly over nan da kafi talfi, mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Mai fly over nan da Police Bariki, mai fly over junction na Barak Road, ya matsar da welcome to a duk sabida gyara ne, daga welcome to sai ka bulla Barak Road. Mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Gwamna mai kwalbet a nan dab da Jabama, shine mai kwalbet junction samu naka, samu naka ka kalli aiki na gwamna. Duba kaji ka zo duba laila walji, mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Mai underground a ra'un na bekaji, shine mai raun a target da gimbarot, shine mai run about dabji meta division. Wallahi yayi aiki a jinjina a gaishe shi Fintiri. Mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Kasuwar shopping ya ce a zo a gina, a yi shi da kyau dar a yi ha'inci, a yi shi da kyau kamar kasuwar London, ya ce in an kare a dawo a ci kasuwa. Mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Mai migration mai faɗaɗa kowanne junction, baban dattijon kasuwar Yola South. Fintiri gwamna dan halar kana aiki, hanyar Fufore dab da Bambakwana. Mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Sannu mai sola a titunan Yolde Fate, shine mai sabon titin Yolde Fate. Batun na dashe bishiyoyi ce a yi shi, mu gaida gwamna Ahmadu Umar Fintiri. Mai fly over, mai free education, mai biyan salari akai gwamna ATM. Fintiri fresh air motocin ka na yawo,
daga welcome to har futi sangere 100 daga jabama har futi sangere 200 gwamna mai aiki kai ka amsa sunanka Fly over mai free education mai biyan salari akai gwamna ATM gwamna mai aiki sannu master project mai girma gwamna ka gyara birni da ƙauye abbatin noma gwamna ka ba su taki su koteloli ka ba su kekunan ɗinki mai fly over mai free education mai biyan salari akai gwamna ATM shine ya kafa wasu hukuma farauta ga cikin foyin ako wanne junction gwamna tsaro kasa kowa yana shaida mun san zaki ya ɗauran maza kan yafin mai fly over mai free education mai biyan salari akai gwamna ATM mai sanitation gwamna mai police station baban dattijon kasuwar yola sawo mai ba da aiki waiwaye akan aikin dan kaɗan ne daga ayyukan gwamnan Adamawa fly over mai free education mai biyan salari akai gwamna ATM sannu ciyamanin Salihu Malkohi a gaishe ka kai ne ciyaman area Yola South gwamnan Adamawa ka ba su mamaki zo mu je gwarzo sannu zakin aiki fitiri mai fly over mai free education mai biyan salari akai gwamna ATM mai fada ya cika mai waiwayen aiki ko filasfo kuce da nufin tirzaki yayi gyara amubi yayi gyara a gurore ya biya yan gire sannu gwamna mai aiki mai fly over mai free education mai biyan salari akai gwamna ATM wanda son yana biyan su tigari yana biyan su madagali yana biyan su injika yana biyan su duk jihar yana biyan su na gaishe ki mama farauta bayis gwamna mun ce sefintiri mai fly over mai free education mai biyan salari akai gwamna ATM jam'iyyar PDP a Adamawa ta kafare Adamawa ta yi haske domin jam'iyyar PDP su daga yari na ce sannu fintiri ka tafila sarkin aiki na ce ka ja mu bi ka mai fly over mai free education mai biyan salari akai gwamna ATM